होश आपको मिला मुझे तो बेखुदी मिली Wato tsaban wuce guri shine har da gayyato wannan yaron ya zuwa shagali ko? Kai ma ba ka gayyato waccan mayar ba? Wace kenan? Waccan da idanunka suka makale akan ta a wajen shagali ai ka gane. To da kyau. Yau da na ga rago da wuziyar kare. Ai daga yadda gababbonki suke motsawa, aurawaran kafa na kadawa na gane. Yanzu asirin ki to nayi. Saboda kina so ki nade tabarmar kunya. Kika bujiro da wannan haukar da na ganki kina holewa da wancan yaron. Hujja zan kika min da tuhuma? Jifa, wai hakura ce za ta kira kare maye. Kai bayani wace ce wannan yarinyar? Na kama ku da ita a cikin ganyaye. Shine yanzu zaka yaba min laka dan kana son ka kubutar da kanka? To ka ji ka gane da kyau. Wannan shirin naka ba zan bari yayi aiki ba. Renin waye naka ya ishe ni haka. To kunna wake shasha kika bai da ni kome. Ki dauka ni habago ne ko yaya? To baran gaya miki ki ji ki gane. Ba daren da je mage bai gani ba. Akan wannan abu ba za ki kai labari ba. To shikenan. Sai kai azama ka biya ni gwalagwalan da na kawo da ruwa. In ya so sai in tafi in bar maka gidanka. Ai gwara ki tafi ya fa alheri. To sari masu tsadan da na siya wannan dangangamin mummunan jikin naki fa. Kenan su a banza ne? Duk kayan daɗin da kika yi ta hambadawa a shekarun nan sun zama iska kenan? Sai ki gaya min ni wa zai biya ni wahala ta. Tabbi, to ni duk girkin da na yi ta maka dare da rana ni duk waye zai biya ni. An fashe a nan. Tur ki ta mu'amala da ban santa ba da mutanen gari amma har kina da bakin da zaki mai min da magana. Ko ma me an fashe ta? Yadda zaka iya yi ni ma haka zan iya yi. Zaki kika ce? Eh zan yi din. Kika ce zaki? To shikenan ni ma zan yi. Ka je din kai. Waye dakatar da kai? Ni dai kawai ka daina shiga harkokina. Ni ma kwata ke fitar daga harkokina. Ba ruwana da su. Kadalla. Barka dai. Yawa sannu. Ni ne Tijabai. To mara balare shigo. Na gode. Sai dai ban gane ka ba dan wa. Ni sirikin nan ka ne ai. Ban gane batun naka ba. Ba zan yi ta wani kwana-kwana ba. Saboda gudun kan nagin dai da kai. Zani kan batun kai tsaye. Amma idan ka ji bayani na da fatan jinin ka ba zai hau ba. Ba abin da zai hau. Kawai ni dai abin da nake so ka gaya min magana kai tsaye. Fadi na jinka. Yata ta yanke cewa ɗanka kaɗai take so ta aura. A? Sannu dai. Minti daya. Yarka ta yanke cewa ɗana shine mijin da za ta aura su zama aure tare. Haka ne? Ƙwarai ko haka ne. To ni me nawa a ciki? To kai mana ka gaya wa yarka. Cewa ta canza ra'ayinta a kai ba shi kenan ba? A'a, baka gane ba. Su biyu ne suka haɗu suka yanke wannan shawara a tsakaninsu. Har bai kowa musu. Sannan har musayen zobuna ma suka yi. Wannan me yake magana akai haka? Hakan samsam ba zai yi a ce da ɗanmu ba ne, domin kuwa ɗanmu baya ƙasar nan. Ai na sani, ɗan naku ba yana Ingila ba? Kwarai kuwa. To ai ɗan naka ya zo nan. Yaushe ki ne ya koma? Bayan an yi baiko ya koma. Ko? Akan ya koma zai wata harkalla. To ai ni na tura ɗana Ingila ne ya zurfafa ilimi ba wai ya yi kasuwanci ba. Kaga malam, abin da ya riga da ya faru a baya, kokari za mu yi warware a tsanake ta hanyar fahimtar juna. Ba abin warwarewa ce bai. Domin ɗana zai auri yarinyar da ni na zaba masa ne. Kenan, kana nufin da abin da ya faru? Me ya faru wai? Musayin zobuna suka yayi. Ba wai aure suka dora ba. Zoben kawai zai cire yadda abin banza shi kenan. Zance ya kare. Ta ya za a iya cire zoben? Ka sani ta fa ba kwalba ba ce. Da za a liƙa mata takardar da ake so. Kai malam maganar ta yi yawa fa. Daga kallon fuskar ta na san yanayin yadda yarka za ta iya kasancewa. Ita ma tana da kashin baki ne? Kai da sham juwari. Dan kai babban mutum ne mai kuɗi ni wannan bai dame ni ba. Baka san waye ta ja bane. To ni daga halin mashiga nake. Babu wata rana da aka wayi gari a cikinta da wukata ba ta laso jini ba. Ka shiga daidainka. Kenan baban shi mahauci ne. Kai! Ni kake zagi ko? Wai har yanzu kana nan? Mara kunyan mutum? Fece? Zan tafi, amma wallahi sai na dawo. Na ce ba? Me wai? Kai ke fecewar ka bara kai nake bara ita nake yi. Hayya. A gani na me zai hana mu kira yaron mu ya zo? Gware ku kira shi. Za ka gani magana ka zai wa biyayya ko tawa. Wai kai ba za ka tafi bane ko me? Na fece ki daina daga murya kamar wata mai neman ƙuri'a. Ko dai akwai gaskiya
a cikin wannan shirman da ya faɗa. Haba da Allah rabu da shi wannan hamago. Kai kina ganin haka ne? A'a. To kin ga ki masa waya kawai ki ce masa ya zo. To. Yawa na ce ba? Wata gaskiya nake so na sani. Me faru? Anya kai da Anjali mata da mijin gaske ne? Kamar ya? Ina yawan jin musayan kalaman da suke faruwa tsakanin kai da ita. Gaskiya ba karamin farin ciki zan yi ba. Idan har na gano gaskiya. Muna yawan faɗa kam, amma ni da ita amma wadata ne gaskiya. Na riga na san komi. Amma kalli wannan takarda an sa Miss Anjali matar aure ko ba a rubuta mata Miss ai. Ai tun ranar da ka rubuta min wancan wasiƙar na gama fahimtar komi. Cewar da gaske za ka aure ni, za ka raba ni da kurkukun Popat. Aure? To idan Popat ya zo ya sani fa? Manta da wancan tsohon kwana. Da Anjali ta zo. Dama ke nake jira a nan. Wasiƙa ce aka kawo miki. Shi ne na ce bari baki hannu da hannu. To na karɓa shi kenan. Wato har matakin da ya kai ma kenan. To me yasa ma zan damu? Mama ta tayo min wasiƙa daga ƙauye. Dan mai gidan haya zai iso nan. Zai aure ni ya koma da ni. Mu rayu cikin albarkar aure. Anjali ɗita, a jirgin ƙasan gobe zan turo miki Raja. Ke da shi za ku fahimci juna. Idan ya kasance da ke na 'yan wasu kwanaki a nan birni, kuma koma yaya ne ai shine wanda zaki aura. Kada ki manta cewa yau muna raye ne saboda yadda ahalinsa suka taimake mu. Ba za ki ƙi yin biyayya ga mahaifiyarki ba. Za ki yadda a yi wannan aure. Na turo miki da hoton Raja. Ya canza sosai ba kamar yadda kika san shi a baya ba. Ya aske gemunsa yanzu in kika gan shi sak wani yarima. Abin zai burge ki. Yarima na aiza ya zo, zai aure ni zan yo rawar murna. An sake samun wani kasjan. Kai. Waye to shi waye wannan? Kuma dai waye shine wanda zai aure Anjali, kuma idan ya aure ta shikenan dole in bar musu wannan gidan. Amma ka gane ina da wata shawara. Wace shawara kenan? Mu razana shi ta yadda zai gudu ya bar ladansa. Ta kenan to. Shine wancan. Shi kenan sai ka sauri ka ce ka bashi tsoron ko? A'a ba nan ba. Nan wajen da mutane da yawa ka gane? Zan razana shi ta yadda nan gaba ko da an bashi kuɗi ba zai ƙara sa kafa ya shigo Mumbai ba. Taho mu je. Ya dai me yake damunsa? Ko dai ya zaushe ne? Wani abu yake sharewa. Takalmin ne ko falwaya ce ba na ce ba. Kai wancan ba wuta ce ta rike shi ya maka ne. Tabbas wuta ce ta rike shi. Kai shi ka taimake shi mana. A kawai da wuta ta kai ta tuwa za ku nemo. Ana ran kamar ku za ta sake shi. Ba sai kai kana suke. Sauri da take shi. Yanzu nan ne yasa suke neman kai ne mana, ai kawai na kawo ka ne saboda na ji tausayin ka ba na so su kai ka. Kuma Anjali ma ba wata saliya bace kamar yadda kake tunani. Noma ko wani mutum wanda shege ayanta kawai take tare da shi. To waye din? To waye kuwan banda wanda ya sa aka yi maka? Auya ku tanzu ba san. Shi fa mutum ne mai hadarin gaske. Shin ka taba jin labarin Cota Cetan? Na dai taba kallon fim din a 3D. Kai ba wannan ba. Wannan shi uban daba ne. Yan sanda ma kansu tsoronsa suke. Shi kanansa shika 40 ya aikata, amma har yanzu ba kwamushe shi ba. Yana tare da sabuwar wuga wa kowane shika. To jiyan nan na gan shi da wata sabuwar wuga. Mai yiwa ta sheke kace wukar. To amma me yasa babu Anjali ta turo ni nan? Dama an turo ka birni ne ba don wani abu ba, sai dan a samu dama a shege ka. Domin ko da bayan shegawar ka, idan Anjali ta auri Cota Cetan, to babu abin da halinta za su yi asara. Gaskiya wannan ba gaskiya bane. Ina in ma ka yadda in ma ka ki yadda jikinka dai zai yadda. Waye Raja nan? Kaga yi bacci Raja bacci. Kwanta, kai likimo. Shin a nan akwai wani mai suna Raja? Bayanan ba wani mai Idan suna har na haɗu da shi, sai na shege shi na san yana ɓoye a wani waje. Mutane na sun karya masa wasu daga cikin gabansa. Shi zai cike na 50 a cikin waɗanda suka shiga taskuna. Babban shagali zan yi bayan na shege shi. In dai ya zo kai masa bayani, ka gaya masa na zo, idonsa ya zama yalo. Ina bai Cota Cetan. Ka
ka dai gani ba? Ta ya kuwa zan gani bayan ka rufe mun fuskata? Me yasa ka san bada min ƙarya? Ƙaryar me nayi? Ka ce shi ga 40 yayi, shi kuma ya ce 50. Ko ma dai menene yayi sheke-sheke da yawa dai ko? Shi yayi ba ni ba. Yanzu sai kai masa ka fece ko? Ya nisan tashar jirgin kasa daga nan wajen. Ni gida ja ne. Ai wato hakan baya da wani amfani domin hukumar jirgin kasa tana yajin aiki na wucin gadi. Ni yanzu ya zanye da. Wani guri za ka samu ka boye a nan. Cota ce tan da mutanensa ba zama za su yi duk fadin Mumbai suna neman ka. Saboda haka gwara ma ka sauya suna. To amma ina zan boya. Ka je can kusa da tashar jirgin kasa. Ka nemi karamin masauki ka san kanka a wajen. Jirgin farko da zai tashi ana aje yajin aiki sai ka hau ka fece. In ba haka ba sai dai aika sakon gawar ka yi zuwa ƙauye. Ka yarda da magana ta ko kuma ka tabe. Mara balale te ja bai, mara balale. Kan yaro, zo nan taho. Zo zan nuna maka wani abu. Wannan shine dana. Wannan. Shin ka gane wannan mutumin? Ha. Haba dai, kuma an ce min wai shi sirikin ka ne. Duba da kyau. Gashi nan ku yi magana. Malam shin na aure yarka ne? A'a. To na yi alƙawarin zan aure ta ne? A'a. Kai, wancan bai ka tukunna. Batirin kanka ya sanyi ne? A'a. To me yasa ka zo nan ka tayar mana da magana cewa ya alƙawarin zai aure yarka? Me yasa ka zo ka daga mana hankali? Wannan ne ɗanka. Da shakka ne akan dana ne? Shakka. Bana da wata shakka akan cewa wannan dana ne. To magana ta ba akan wannan ɗan naka bane. To akan wanne ne? Akan ɗaya ɗan naka ne. A kai jama'a. Wani ɗaya ɗan nawa kuma kake magana? Babban ɗanka mana. Cibi wannan mutumin, ashe yana da wani ɗan kuma? Wanda ban san da shi ba? Kan yaro ashe kana da yaya? Kai ma babban mutum ne, mai manya-manyan kamfanoni, ta yi manta ne, amma ɗaya nan naka a gidan na yake, kowa ma ya sani. Wayo Allah! Me nake ji ne haka? Yanzu a shekara da wani ɗan kwata-kwata ban sani ba. Kai Allah wannan mutumin kare yake yi. Tabbas wannan faɗanka ne, sai dai shi na da ɗan duhun fata, amma tabbas ɗanka ne. Ita dai kan idan ka kalle ta ba sa wani kama da shi, amma dai kai kan ana kallon ka an san ɗanka ne. Idan naka ne, hancin naka ne, hatta laban ma naka ne, kai ne dai san. Wannan ko zancen banza ke yi. Na gaya miki zancen banza. Kai ka daga murya, ka kira mai aikin ka fandu. Da abin da ake ciki ya san komi da komi, a gaban shi aka yi komi, ina yake ne fandu din. Baban shi ne ya rasu ya tafi ƙauye. Baban shi ya mutu ko ka sa shege shi, daga ga asirin ka zai tori shi ne ka kora shi. Yanzu na fahimci komi da komi, duk wannan shirin ka ne don ka bata auren nan. Ya isa haka, ka kara wani zancen iska a nan, sai na shiga da kai kara da tuhumar neman zuban mana kima. Shiru! Kai ba tiwari ba ne, annoba ne. Na magance annoba da yawa irin ka gari. Waɗannan kotunan kullum shiga da fitar su nake kamar ɗaki na. Kada ka manta, ni daga halin mashega nake. Wai shin barazana kake min kome? Gwarai kuwa. To shi kenan ka je da abin da za ka yi kai. To shi kenan za ku ka gani. Ta. Nan da sati idan har baka bari an daura waɗannan ba. To wallahi za ka sani. Wayo Allah! Na shiga uku! Mama ki bari mana me haka kike mama? Me haka ne mama dan Allah ki daina wannan abun mana. Da fara ki gaya min in zauna a nan ne ko kuma in koma Ingila. Wayo Allah. Yaro, karfe nawa ne jirgin ka zai tashi? Mama karfe 11 na dare ne. To shi kenan kawo jirgin ka tafi, ka je kawai. Domin idan ka ci gaba da zama a nan ginuwar baban ka za ta sa hannun jikin du. Shikenan mama. Baba, yau zan koma. Bari in canje da tikiti na a tashar jirgin sama. Allah shi maka albarka. Ki tashi mu tattara mu bar nan wajen kawai ba wani amfani ci gaba da zaman mu a nan. Ki tattaro kayan ki mu tafi. Akan me? Bayan zuwa lalle ya bayyana min asalin siffar ka ta gaskiya. Wannan wani irin zancen shi me kike yi ne to? Kenan ni mijinki ba ke dara ni ba sai ke dara wani bako? Idan da ada ne, da ba zan yarda ba. Amma a halin yanzu kan ba abin da zai hana ni yadda. Domin ya tabbata kai mabiyin mata ne kafin auren mu. Ashe kai dama dan kwashe ne. Ka kwaso wannan ka kwaso wancan. Ka bar nan ba, har sai na samu hujja. To lalai ko za su gashin baki na an har kike da kika bar birnin nan. Ai na sani zuciyarki ba za ta taba samun yalwa ba har sai kin ganshi. Wancan shirarin yara. Kai kuma ga ka salihi ko? Kullum ka zauna kana ta jin waƙar gargajiya. Ai aiki kenan. Zuwa dare kuma ka shiga barna. Kai shedan ne da zallan kansa. Da kyau. Har kina ta wani tuhuma ta ba? An ci wancan lokacin na gane duk wani munafunce ki. To ya kyau ai. Sai ka ci gaba da kallo. Kashe ni kawai ya rage ka kashe ni kawai. Ayo da shi ugu. Ita kanta ta sa haka ba za ta mutu ba. Na roƙe ka lauke min ita.
Manaja, akwai ɗaki ne? Kuma dai me, ba na son wani abin da zai sa sai na bar ɗakin. Kuma ina son ɗaki wanda yake yana hada da ban ɗaki. Sunana Raja. Tursidaskan ne sunan na. Wani irin suna ne kuma? Tursidaskan? Malam, kai shiru hamago. Sunan baba Javed Chaurasiya. Sunan mama Mumtaz Bedi. To wai kai iyakar India da Pakistan ne ko yaya? Kai kuma wadda ka aka yi daga wata kasar? Kai shiru ko marika. Tsohon kai na raye ko yan shega. Kwarai ko zan biya. Yawa, to ba ni makullin ina sauri ne zan jira a tawi. Taimaka min a tawi nake ji. Kuma kada ka gaya kowa cewa ina zaune a nan wajen. Ka ji ko ka taimaka. Ka biya kuɗin kofunan da ka fasa. Kai da fece. Ka biya kuɗin kofuna biyu da ka biya. Kai ba zan biya din ba na gina biya din ba zan biya ba. Yawa ba ni ban. Lemata. Kai kawo nan. Ba bugata. Sunana Babu Bisleri. To naji. Bai kamata na yadda da kowa ba. Da alamun duka mutanen cuta ce ne a nan. Sun ba zama suna neman shege ne. Anjali, ya zaki min haka Anjali? Me yasa zaki min haka? Me yasa? Priya, yanzu ya zanyi akan jitu ne. Idan har na gaya masa gaskiya zan rasa aiki na. Akwai gurbin aiki mai karban baki a wajen aikinmu. Kuma takardunki sun fi da yawa kyau. Na tabbatar da cewa wannan aiki in dai kika nema za ki samu. Amma dole sai kin jira na wata ɗaya. Na gode. Wata ɗaya? To ya zanyi da jitu a cikin wata ɗayan nan? Wata ki daina zuwa wajen aikin. To idan ya ji ni shiru ya je gidan rade shan fa. Hakan zai sa ya san gaskiya. Gaskiyar da wata ran dole sai ya gano ta. Kawai ki kira shi a waya, ki nemi hutun wata ɗaya. Ki gaya masa babanki yana zargin kina yawo. Saboda haka yasa ko ina ki je sai da direba. Daga ƙarshe idan kika samu wancan aikin, in ya so sai ki gaya masa gaskiya. Yalla bai na duba komai ya dawo zanzan. Tun da ka turo aka kawo min sabuwar makafta. Shin ko sau dai na taba kiran ka akan ka zo ka duba kan cewa zanzan yake ko ba zanzan ba? A yalla bai. Ba taba ba ko? To kira mafarki kai cewa yana da matsala? Ba mafarki kai ba. To wace ce ta kawo ka yanzu? Kawai da na zo in duba ne ku da ko ta matsala. To ni na tabbatar da cewa babu wata matsala a tattare da shi. Ba matsala kam. Shikenan. Da kake wannan kallakallan wani abin kake nema ko me? Yalla bai Anjali ba ta nan ne? Lallai ma wato haka abin yake. Ya kira sunan matar da ta yi uwa da shi karara. Taku ta zo ɗaya ko ba haka ba? Ai mun san juna sosai yallaɓai. Na san ma kukan haɗu a shagon ka ba? Ha yallaɓai. Yawanci dai a waje muke haɗuwa. Wato Jamila da Jamilan a waje suke haɗuwa ko? Ban ji mamaki ba kullum haka take sharɓa kwalliya ta fita. To Anjalin dai bata nan. Ka duba komi da komi? An biya ka dai haƙƙinka? An biya ni. Ba abin da kake bi? Babu. To kalle-kalle me kake? Wancan zanen ne gaskiya ya mun kyau sosai amma dai yana da tsada ko? Ban sani ba dan sato shi na yi. Ga goma na fece. Dala zan iya kwana uku ba ruwa a gidan. Ni ma shayi nake sha yanzu kofi ɗaya ne ma ya rage. Da wani abu ne kuma? Nan da wasu kwanaki zan dawo in duba ko akwai wata matsalar. Da Allah matsalar da ka riga ka ba mu a baya ta isa haka. Saboda haka ba mu buƙatar wani sinkin matsalar. Ka bar mu ji da wutar da ke ci. Mai yiwa da zan haɗu da mamar da zan iya haɗuwa da Anjali din ma. Yalla bai to uwar gidan tana nan? Uwar gida ta ba uwar gidan ba. Ba asusun haɗaka bace. Ta wace ni kadai. Wato yalla bai abinda nake nufi. Ai abinda kake nufi na riga na sani ba sai ka gaya mun ba. Yanzu dai bata nan gaya mun me yasa kake neman ta. Kawai dai idan ta dawo ka ce mata na zo na tambaye ta. Dole? Don Allah karka manta. Ina ai har ko na mutu ba za ni manta da wannan ba. To na gode.
Malama asibiti ta fara farfadowa. Maza ki kirawo mijin nata. Abin ma da ya zo da sauki. A kafa ne kika samu rauni sai kai da kika dan buga. Buguwan kan ne ma yasa kika wuni baki hayyacinki. Amma likita ya duba ki ya gudanar da bincike sosai akan lafiyarki. Ya ce komai lafiya yake. Amma na gode. To ne wace godiya zaki yi min yanzu ne ma fa ni na zo nan. Mijinki zaki godewa domin shine ya kwana ya wuni a tare da ke. Ko da na dakika ɗaya bai gusa daga nan ba. Ya yi kuka sosai akan halin da kika shiga. Nan da kwana ɗaya ko kwana biyu za a sallame ki. Ki kula da kanki sosai kin ji? To ni na tafi ko? Ki haƙuri Anjali. Kuskure na ne. Ki gafarce ni. Wannan wani yaro ne haka da ya rina wannan matar taka mai matukar muhimmanci da kima. Waye wannan yaron? Kai na mana. Ko kuka cika mata kai da shirman banza da wofi. Hakan yasa ta daga min hankali sai da muka dawo birni. Ni da tun farko bana kaunar da sanya gabata a cikin wannan birnin. Dama ni na san cewa ruwan garin na gurbace yake. Su kuma yan garin marasa mutunci ne. Yalla bai. Shi ma anan Dilal Kitfitiya ya kasance. Anan Dilal Kitfitiyo da Allah. Na bari daga waya ana kira na. Hello? Barka da jitu ne daga Videocon. Anjali tana nan? Anjali teku ya cinye ta. Shine. Haba malam da Allah ka bata wayan mana, haba. Kai wai wani kokarin bude mu ido kake yi ne? Mulawa kawai wargajajjen garaya. Ba zan ba Anjali wayar ba. Me yasa ka yi? Sai ka yi to. Yalla bai ba ni. Rasa kunyan beran tanka. Wai kake wa barazana Ba tun yau ba na san marasa kunya marasa mutunci irin ka. Duk yadda aka yi mahaifinka lusari ne mara fa'ida. Ko da ambatan sunan ahalin tiwari in ka sake, to sai na bi ɗaya bayan ɗaya na kakkarya kafan kowa da ke cikin ahalinka. Yalla bai. Tabbas wannan mutum ne mai haɗari. Amma ina ganin duka kaɗai zai wadatar wajen. Me batun kawo duka kuma a wannan shekarun? A da dai kan lamarin da bambanci. A cikin da'irar caskala da kan kifar da yawa. Magana nake akan nemo yan jagaliya ya labai ba kai ba. Na sha fafatawa da kararrakin tantirai irin waɗannan. A ta dalilin haka na san yan jagaliya. Kawai dai naka ka biya su. Sai a nuna musu yadda za su gane shi. Shikenan. Gashi. Amma fa kada ku sambaɗe shi da yawa. Dan tura shi kawai za ku yi sai ku rabu da shi. Idan ya zo mana da irin wayo dole mu karya masa kafafuwansa. Dan ba za mu rabu da shi. Da Allah. Kana yi haka. To gaba ne za mu karya. Haba ina. Ai ba zai can gani ba. A ce ba kafa ɗaya ko hannu ɗaya. Kawai na gade ku dan sambada masa mari sai ku rabu da shi. Zai wadatar. Gashi nan. Ni zan boya nan. Ku mu je. Ya dai me matsalar ku? Tukunna wai har kai waye da zaka yi gogayya da matar tiwari. Kai, kulafke yi. Kai. Ina kuma za ku je? Waye zai dauke shi? Kai. Ka amma wannan akwai hamagawa. Malam kaga, tashi malam. Maza ka tashi. Abokananka ba sun fece sun barka anan. Malam. Ba amfani da wannan wayan malam. Ta ma'aikata ce, ba ta sauran mutane ba ce. Kowa ga waya ce zai buga. Hello, Jitu. Anjali, ina kika shiga ne ina son haɗu da ke yanzu? Ba zai yi mu haɗu yanzu ba. Mun fita siyayya ne da mama da baba. Yanzu ma a kaikaice na kira ka. Anjali, har zuwa yaushe za mu ci gaba da wannan wasan ɓuyan? Sai da aka yi kwana 5 kika kira ni fa. Shin kin san damuwar da na shiga kuwa? Da baki kira ni yanzu nan ba da gidanku zan je.
aka yi haka? Domin idan baba ya sani za a samu. Ya riga ya sani ai. Shi da har an ji Gali ya turo su take ni? Wayyo Allah. Kwarai wayo Allah kuwa da sun samu nasarar Ciskaland da ba haka ba. Yanzu kenan ko da yana so yi magana da ke akan wani abin da ya shafi aiki ban yi san kira waya gidanku ba kenan? Dan abin da na yi kenan. Shi kenan sai baban ke tunzura. Ya hauna da zagi. Sannan wani katon shashashan ma ya karɓo yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Hai wayo. Jitu, dan Allah kada ka sake kiran wannan wayar. Kawai zan baka lambar ƙawata. Sunanta Priya. Lamba ita ce 633-4523. Amma fa sai an shiga ujila kaɗai za ka kira. Yanzu an shiga ujilar a daidai wannan lokacin. Anjali na son yi magana da ke ne akan wani abu. Tambaya ce da ta shafi rayuwata ko mutuwata. Me? Anjali kina sona ko ba kya sona? Ki ce wani abu mana. Kinga, na tabbatar da cewa kina sona, amma yana so ne in ji kin faɗa da bakinki. Ki ce kin amince ko da su ɗaya ne, ni kuma ba abin da ba zan miki ba. Jitu, ta ya zan faɗa kenan? Kawai so ɗaya ki ce min kina sona. Amma in dai kika ce ba kya sona to ba zan ƙara kiran ki ba. Me yasa ba kya cewa komi ne? Tsohon yana kusa ne? To kina ji idan kin yadda ko? Ba sai ki ce komi ba, kawai ki katse layin. In kika yi haka na gane. Jitu, magana ta gaskiya. Wai so na zagaya muku ne, ba amfani da wannan wayar. Me yasa ma kika taso da kan ganin ki tukunna? Maza je ki kwanta, ko ma yanzu nan. परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया एक झलक ने पागल मुझे कर दिया वो मेरे सांसों की रागिनी है वो मेरे दोनों जहां वो मांग ले जो मुझसे कभी तो दिल क्या उसे दे दूं जान परी परी है एक परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया के देखा मुझे तो हुआ मेरा दिल फिदा है उसके जैसी बड़ी सुहानी उस नाज़नी की अदा उसी के ख्वाबों में खोया रहता मैं आजकल रात भर सुबह सुबह जब मैं आंखें खोलूं आए मुझे वो नजर परी आसमां से आ गिरी सामने मेरे खड़ी मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया मुझे उससे प्यार हो गया हाँ मुझे उससे प्यार हो गया
na ji daɗi da wanka take yi. Anjali na zo ne tafi da ke ki fito. Kai wa mai kawo ka nan ne? Waye kai? Kana nufin wai har ka manta ni? Oh magabtar kasar dina talabijin magasa firji da komi yana aiki. Don Allah ka je ko? Yalla bai. Ina sake roƙonka dan Allah kada ka dakatar da ni. Ka bani Anjali ita tare da sanyawar albarkarka. Tar yanzu kai ko kunya baka ji saboda Allah. Saurayi da budurwa ne suke son junansu. Me abin kunya a cikin haka? Budurwa? To kallon wata tsohuwar tabarma kake mata? Yanzu na fahimci komai. Duk yadda aka yi ka fara soyayya ne da tarin dukiyarta. Yanzu ka gaya min, nawa kake son baka domin ka manta da Anjali. Kada ka ɗora soyayya ta akan mizanin dukiya da shamti wani. Rufan baki mabaraci. Kai me kake da wanda zaka yi asara? Ni kuwa a ƙasar nan da duniya baki daya na samu suna da kuma kima. Ka gaya mata kalamai masu daɗi sannan ka gusa da ita daga kan hanyar gaskiya. Ita kuma da yangar shirmanta ta ɗora ka a bishiyar ka ce. Amma ka tuna ba za ta banni ba. Sanan ta ba miskini kamar ka kufe ce haba. Haka ne? Idan har ka yarda da kanka ka kira wata mana tsohon kwano da kai sannan ka tambaye ta a gabana. Na ta tambaye ta bila adadin kuma ta gaggaya min amsa bila adadin. Ƙarya kake min hamago. Abin da ta gaya maka inda ta zo na ta sake maimaita min shi. To da rabin gashin baki zan karasa rayuwata. To ina gashin bakin da zaka sheke rabin nasa? Maza bai ce tun kafin da kirawo maka masan badan hukuma. To ko mace ga hukuma ma ba za su taba raba masoya biyu ba duk bala'in su ka gane. Kuma na sani cewa Anjali kulle ta kai a can sama na sani sarai. Kai amma ta kai ka gane haka. To in ba haka ma me zaka iya yi tiwari? Salin alin gara ka miƙo min Anjali in ba haka ba zan hau saman da kaina na je na sako da ita. To wallahi kafin ka yi hakan sai dai ka fara tsallake gawa ta tukunna. Ka gara da sham abin da ka ya isa haka. Idan har ban kwamuso Anjali dan da sa'o'i 24 ba, to wallahi ni ba jitu din video con bane. Tun yanzu to ka fara tunanin wani sunan fece. Sa'o'i 24 gare ka tiwari ka gane? Idan har ka cika dan mahaifiyarka to ka dakatar da ni. Yanzu haka a shirye nake kowanne daga cikinsu na biya shi 10 kwarai da gaske. Yawa turo min maza karfafa 7 yanzu ne zuwa gidana. Yawa sannan kana ji kowanne daga cikinsu ya hanto da bindigarsa kuma ya zama da kowace bindiga tana aiki. Ba banki bane, wata tsohuwar kadara mai daraja gare ni da dadiyar kadara ita ce ina ji ina gani ba zan lamun sha ban da ita ba. Kai gaskiya an kashe kuɗi a wannan jinyar tawa. Gaskiya ban san ta wace hanya zan iya rama maka wannan kyautatawa ba. Mijinki ne a yazo ya biya duka kuɗaɗen. Ni na ranta masa kuɗin a bisa ruwan kashi 10 bisa 100. Ba kowace mace ke da miji irin naki ba fa. Anjali, tasi yana jira. Waje mana. Kawai ka tattaro kayan ka mafi ce. Yanzu wai? Mana ni na shirya ai. Ba yau ba, mu bari nan da wasu kwanaki haka. Kullum fa haka kake cewa mu bari sai daga baya. Ba wai dai ka fara soyayya da matarka ta ƙarya bane ba ko? Magana ta gaskiya kin yi min fahimtar da ba haka ba. Wannan wasiƙar har yanzu tana wajena. Idan ka ci amana ta, to sai na sa an kore ku daga gidan nan. Kuma sai na nuna kowa wasiƙar nan sunanka ya ɓaci. Abin da zan ma kenan. Na roƙi ki karki haka. Ke ce dama wacce nake so. Tsoro nake ji idan Papa ta zo ya sani zai iya amfani da kuɗinsa da ikonsa ya sa a jefa mu magarkama. Shikenan. To ka fito. Ka fito mana. Zo nan kana ji ko abin da zan gaya maka yanzu shi za ka yi. Ka ji? Menene? Nan da wasu kwanaki ni da kai za mu fece. Zuwa ina? Akwai wani waje inda Fofat ba zai taba iya zuwa ba. To amma sam kada ka damu kawai ka je ka buya a wani masaukin baki mai haɗa. Aina? Akwai wani masaukin baki daura da ofishin 'yan sanda. To nan gurin za ka samu kama ɗaki ka buya.
ka dinga yi kamar baka da kai. Daga baya sai in zo in ce guduwa kai daga asibitin mahaukata. Daga nan sai in ɗauke ka mu tafi tashar jirgin ƙasa. Shi ke na sani dacewar mu. Amma hakan ya zama dole ne sai mu. Domin muka bar gidan nan tare, Bobot zai iya kawo zargi a ransa. Amma muka tafi daban-daban, fitarsa daban ni ba tawa daban ba zai kawo tafiyar mu ɗaya ba. Akwai wani wanda zai taimake ni. Waye to? Ɗan sanda mana, karamin sai ta mare. Na san ta yadda zan yi ai shawo kansa, ka gane? Na ce ki tabbatar da kin tanadi kuɗi da yawa daga nan. Kada ka damu, ai zan kwashi kuɗaɗe da yawa da gwalagwalai ta yadda za mu ci amarcin mu kamar ba gobe. Dolari! Kina san ka masata kuwa? Ni ko zan gaya wa Marwari, sannan an taki cin amarci na har abada. Na sani cewa boye shi kai a wani wajen. Shin kai kwakwalwar shara gare ka na riga na gaya maka cewa bayan dana da nuna maka bana da wani dan bana da wani shi ne kadai. To shi wancan waye? Ta yaya za yi na sani iye? Rade sham kada ka sake. Ka ƙara wata jiya da haƙurinsa. Oh, kina abin da nake gaya maka baka yadda ba? Ban yadda ba. Ka tabbatar? 100%. 100% kace? 100%. To yi kenan saurare ni. Jina. To shi wanda kake magana a kai din? Ɗana ne. Cewa ya yi alkawari a kan zai aure ‘yarka wannan ma gaskiya ne. Amma ni kuma kasancewar ba na son wannan aure shi ne na sankame shi a wani wajen. Inda kuma na je na sankame shi yanzu ba na cikin yanayin da zan gaya maka. Da abin da za ka yi sai ka yi. Ta ce min daga nan. To yanzu an kai matakin da za ka san ni waye. Ba za ku dan ka san tsaya ba. Idan har ban sa ku bi kun zamo mabarata da sanda da gogon ku kuna bara a tashar jirgin kasar Mumbai ba, to wallahi ba sunana ta ja bai bane. A ba mu saboda Allah. Ki ji kuma shi ya fara magana irin na mabarata. Wayo Allah, wayo Allah. Me yake na baro kawai na shigo wannan balbalan wutan? Kai malam, sarkin masu kwashare ne turo ni, da ko wani mara gaske a nan? Kai mun magana mana. Kai na. Duk wani abin da zaka tambaya to ni ka tambaye ni. Kai din waye? Babu Bisleri, ni ne munafikin nan gidan. Shin da kai wani wanda ya zo buye ne a nan? Gwale ko shi ne. Waye? Ashe kai ne? Ni ne. Me ya kawo ka nan? Ina ka shiga ka boye. Gaba ɗaya na ba zama a gari sai neman ka nake. Shi ma kashi mai otal din sunan ƙarya ka bashi. Kamar wani mahaukaci haka na dinga bi kofa ina bugawa. Ni ne na haukace ba kai ba. Kai ne ka gaya min cewa mai gidanka sati ɗaya zai yi a garin nan ya koma. Gashi har yanzu ya ƙi ya koma. Ya zan yi to? Tabbata zan yi a nan? Na san yanzu an shiga shakwakiya. Domin da na ƙara ko da minti ɗaya ne a gidan nan. Da a tsakiyar gwamzawar mai gida da mai shara za a murkusa ni. Manta da komi kawai. Samsam ba amfanin ci gaba da kunsuwa a nan wajen. Dole na yanke shawarar me ya kamata na yi. Sarkin shara ya riga da ya yanke cewa ba za a yi auren ba. Yanzu haka ya ba zama neman ka yake sheke ka. Idan har ba ya auren nan kafin su kama ka ba to. To za su yi min samba bade na sani manta da wannan maganar. Yanzu abin da za a yi ko? Zan baka wata wasiƙa. Ka sada da ka je ka ba wa madhuri. Kuma kada ka bari kowa ya sani ka gane? Ka yi maza ka rubuta wasiƙar to. Sannan ka bani rufi 200. Nan take zan fece in kai wa madhuri wasiƙar. Kuma babu wanda zai shina. Aladen banza, da tunani kake cewa za ka yi alkawarin auren ya ta sannan kai wasa da kimata. Ji yadda aka yi kayo da 'yan mata da yawa. Amma sam ni ba za ka yi yaudara ta ba. Dan Allah ka gafarce ni. Maza bude kofar nan, ko kuma karya ta sai na shege duk wani kashin da yake jikinka. Mara mutunci, sannan zan hada abun wuya da su. Na rataya wuyan babanka mai jiji da kan nan. Maza bude kofa. Mara kunya mara mutunci, waya tunaninka za ka zo ka buye ni a nan kuma na kasa samu ka. Ni da nake iya kallon ku dama na fada namiji ne ko mace ga lokacin zai mu wahala bude kofar nan. Daliyan cuta ce ta yoyo. Na ba sa auren ta ku kyale da dan Allah. Kana ji ko? Jana'izar ka ce ta kawo ni ba auren ka ba. To ai ni ma na so na aure ta. Zan yi nesa daga nan wajen wallahi. Shiru! Ko mafarkin ka dama ba za ka same ta ba. Yau sai na shirye ka fito nan alade. Kai ku kare kofar nan. Ku yi masa sambale bare ku yi guli-gulin kubura da shi. Sannan ku kwamuso shi ku sangamo shi. Ku shimfiɗa mushi a gaban kofa.
tashi. Da ni sake wasan kwaikwayo. Ye! Mike, mata tashi. Mike nan. Kai, waye wannan kuma? Kai ce mun kai fa. Wannan mana mutuncin hadaki ne ke boye. Ni ma ce mana mutuncin ne ke boye. Barin bece. Ku rabu da wannan malowan. Maza mu je mu nemo wancan tambadaddan. Mu je. Ku masgeni, ku da keni, ku sassan badari. Kar ku banna raye. Kowa kawai ya gani sai so ya hauna da masgana neman kaye ni. Wai ya ce za a daina wannan fitinan nan ya ce aikin ne. Gaskiya na ji daɗin zuwanka da wani mutumi na. Waye kake nema? Kwarai zan miki, amma batun takardun gidana da kuma rufi 50,000 zan buƙaci da ki sutalo min su ki kawo min. To shikenan an gama. To ai ko so ɗaya ne ban ga shi ɗin ba. Zan iya ganin sa ko da so ɗaya? Za ka same shi a masaukin welcome. Idan na zo masaukin welcome na ce yana so na ganin du za a gwada min shi kenan? A'a, sunan ƙarya zai shigar a can. Na ce masa yayi kamar baya da hankali. Da haka za ka iya gane shi. Masaukin welcome, to shikenan zan je masaukin welcome na hadu da masoyinki sannan sai in ce masa ke ce kika turo ni ko ba haka ba? Washe gari sai na dauko shi daga nan in kai shi zuwa jirgin kasa, shikenan zancen ba? Shikenan ko? Zan kasance a can yayin da Landu zai zo mai fece tare. Shin da ko nan wanda ya kasance ba kansa ɗaya ba kamar da ya sha uku haka? Kai shin da akwai mahaukaci ne a nan gidan mai gida zaka tambaya? Kai sam kada ka rena min hankali na, ka gane ko? Jinan ina mai ja muku kunne saboda na sani cewa da kai mahaukacin da ya gudu daga asibitin mahaukata kuma ya zo yana nan. Mahaukaci ya labai, ai da kai tsaye ka fito ka faɗa. Tabbas da kai mahaukacin da ya zo yana boye a nan gidan. Waye kenan? Tabbas dai ka wannan zanare ne. Dan sanda, yau dai ga dan sanda. Yalla bai ka dauke ni daga nan yalla bai, ina cikin wata jakwaje yalla bai. Yalla bai. Ai suna nan suna hanya za su zo su fece da kai. Ni da kaina zan fece. Ta yaya za ka fece haka nan kawai? To me za ka yi kai kenan? Ba zai yi ka fece ba, domin kowa ya riga da ya san cewa kai zanare ne. Yalla bai. Wallahi dukansu bakinsa daya, zan maka bayani a kansu. Kai dauke min hannu. Zan maka bayani yalla bai. So suke wai sai sun nuna ni mahaukaci ne, dan a fitar da ni daga nan wajen. Ta yadda cuta ce dan zai samu ya sheke ni a cikin gari. Ina ce ka gani, na gaya maka mahaukaci ne, komai zo bakinsa sai ya faɗa shi. Kai fa maza yi waje fece, yi waje. Yalla bai. Bannan. Yalla bai shi ma dai daga cinsu ne. Yalla bai sai ka rufe kofa. Me yasa yalla bai? Kai zo nan. Me faru? Wani abu zan gaya ma Hamago. Yalla bai ba bukata ka bani da fece. Kai malam, babu wani abin damuwa. Ni ne Speta Wagmare. Ɗaya tsagin ne ya aiko ni. Ɗaya tsagin kuma. Da karfe 10 ɗaya tsagin zai zo ya fece da kai. Dama mun haɗa baki, ni ne zan zo na mika ka can. Daga can kuma sai ku fece. Kenan kai ba kana tare da su? Yalla, su ma kan sayan sanda. Tsoron cuta ce dan suke ya garin nan. Ana tsira tsaya. Da kyau, har yanzu na kasa gane ta yaya ne kuma bisa wani dalili. Waccan haɗaɗɗiyar firanya ta fara soyayya da kai. Ba ita bace ni ne na fara soyayya da tun yana karamin yaro. Tun wai kana karamin yaro? Ba wata ba tsammana abu ka ta dawo rayuwa ta wallahi. Ni ga wannan bege. Kaga kai ta ihu kai ta daga murya ka gane? Kaga za a fi gamsuwa cewa da gaske kai mahaukacin ne. Kai, ni ba mahaukaci ba ne. Kai? Mu je nawa. Kai, ka bashi. Dige shi ka. Dige ni mana. Kurka dige shi. Zo na kai. Babin da zaka je an ta ciki ba inda zaka kai jinan gobe da safe
da ni da ita za mu zo mu tafi da yi. Dukkan wani nauyinsa yana kanka. To yana kanka. Amma zan dan iya samun wani abu da rike. Kwarai kuwa idan har ya fece, in dai na dawo baya nan, to za ka samu mari mai walƙiya. Me kike cewa? Anil ya haukace kika ce? Kwata-kwata ma baya fita daga ɗaki. Hatta sunansa ma ya canza shi. To fa ina ganin Anil din ne fa. Ya turo min da wasiƙa cewa anan yake ɓoye. Wacce yarinya ta ci amana ta haka yake ta faɗa. Gurguwar fahimta ta sa yana ta cewa ku kashe ni, ku kashe ni. Ya miki mummunar fahimta. Me yawan tsoron babanki yake ji? Na san yanzu haka yana ɓoye a wani wajen. Gobe da safe za su kai shi asibitin mahaukata. A'a mu dore. Me na kuka kuma? Ya samu kansa a cikin wannan halin ne saboda ni. Na jima da akwai abin da nake so na gaya miki. Faɗe ina jin ka. Ni ba mawaƙi bane kamar yadda kika ɗauka. Ni na fito ne daga gidan masu kuɗi. Babu ƙarancin dukiya da jin daɗin rayuwa a gidanmu. Sai dai iyayena ba sa goyon bayan waƙar da nake. So suke na karɓe ragamar kasuwancin gidanmu. Ni kuma na ƙi amincewa. Ji na yi, na fara takura. Shine na gudu na bar gidan. So me yasa kake gaya min duk wannan? Wannan wasan basajen da muke, ko da gaske za mu iya kasancewa ba za mu je. Yawa an zo ne a dauke shi jiya ya bada matsala da dare. Gaskiya da fari ya so ya bayar, amma da na samu namar guduma ɗaya ka ya sheka ne? A'a ai ka san kofunan roba ba sa fashewa da wuri. To ni ma sai na ma wata guduman sai mu fece da shi. Yawa. Hayya zai sani ai daman na kwana biyu ban su burbuɗe wani ba. Yawa lokacin abu ai shi. Kafcin naka haka mana kada ka wuce gona da iri mana. Sarai gunduwa da ke a yau da nan kodi ko ke ne, amma dai kawai ke zan fara shagewa yan yanzu ni sai na mutu daga baya. Kai gunduwa da ni nan ka kashe ni ka yanka ni. Wani ma ka ki daina. Wannan daga muryar me za ta amfanar maka yalla bai face jawo hankalin makwabta idan har ka rasa mutuncinka ta yaya ne zai ka rayu da kima. Wani mutunci ne kuma ya rage bayan ya zube baki daya. Kallo wannan wasiƙar fa wanda masoyinta ya rubuta mata duba ka gani jifa zuwa ga abar kauna Anjali. Zukatan mu tawa da taki sun hada a shagona kuma sun zame daya. Na san cewa wancan tsohon ya kasance karfan kafa ne a gare ki. Na biyo ta duk wata hanya da zan biyo. Domin daga mun samu fahimtar juna da wancan banzan. Amma dai da na yi abin gaba ɗaya ya ci tira. Ƙarya ne wannan wallahi duk wannan ƙarya ne. Ya mashi rikon sassara ki. Sai kuma ya rubuta yanzu hanya da ya ce kadai ta rage. Zuwa dare zan zo kuma zan ceto ki daga wannan azababban gida. Ki karanta ga ta ai. Ba bukatar ki guda munafunci ki gudu ido na ganin ido. Amma kafin nan duk wata alaka da ke tsakanina da ke ki gimze ta. Wanda ya samu ya rubuta masa wasiƙar. So yake rabu da ni domin ya kawo karamar yarinya cikin gidan nan. Allah kike magana akai. Shi yasa yake ta dokan hujjojin ƙarya, amma ba zai samu yadda yake so ba zan tafi ba. Na kin tafi din. Motoci har guda 3 na zuwa da su. Ke gana zina ne kuma kina so a biya ki har da ruwa ko ba kake so ki ce ba? Haka kike so ba? Ba zan bayar ba. Wannan ba zan baki ba ki abin da zaki. Ki je ki shiga da gara ta kotu. Kafin nan kin so kyama iya barin duniyar. Kin ga wannan kukan nan je ki a kafadan mai video call. Kada ki wani zuba min da hawaye nan. A gaskiya wato, na yi wa Anjali sanin da. Na tabbatar da ba za ta yi wannan abin ba. To shi kina nufin yana da boyayya alaka ne? Na san masa tiwari fiye da yadda ake zato. Shi ba irin waɗannan mutanen bane. Iya shirin da aka yi akan sanin ka iya dacewa. Yalla bai, yadda da mace daidai yake da ka sheke kanka da kanka. Ke ma ina zargin ki da cewa kina da wata boyayyar alaka bayan ido na. Wannan wata gidan magana ce malam.
Wai to barista, kun zo tayar da matsala ta ne ko kuma kun zo kunna min taku a nan? A yalla bai, amma dole ne mu warware wannan cakwakiya. Za mu iya yanke hukunci ne kawai bayan mun gane wa shirya wannan cakwakiyar. Waye wannan yaron? Mu kira shi ya taho har nan. Kwarai kuwa, wannan kawai yau a yi ta kowa ya huta. Yanzu nan zan kira yaron nan ya zo nan. A'a yalla bai, akwai sharadi kafin ka kira yaron nan ya zo nan. Kana da matukar fushi. Bari karɓi wannan. Saboda haka dole ka yi alƙawari za ku yi magana ta fahimta ba tare da ranka ya ɓaci ba. Ba daga murya ba zagi. Wannan magana dai a bata a tsakankani. Ni da mai gida za mu shiga ciki saboda kai ya kawo cewa an tare ne domin a tozarta shi. Tir. Yawa tuwari gani ina jinka. Sarkin soyayya kai ne ka rubuta wannan wasiƙar? Me? Wasiƙar cewa ta yi zuwa ga masoyiya ta Anjali. Ni ne nan na rubuta. To da sana abin da ka iya zuwa ya dawo shine wato ka rubuta wannan wasiƙar ba? Tunda kana da karfin gwiwa da isan da zaka yi haka, har da fitowa baro kana nuna soyayyar ka ga Anjali. Anjali rayuwa ta ce. Kana so ka sake ji ne? Barista. Kai ne? Baba? Wato ashe kai ne babansa. To abin yayi ma'ana. Yayin da kai baya da lafiya, ta ya za a yi gangan jiki ya lafiya? A irin wannan shekarun dama maza fitina gare su. Amma dai, koma dai mai mata ai su ya kamata su kare mutuncinsu. Kai ya bakin ka barista. To, wato gaskiya ɗaci gare ta ba. Koma ya ne ɗabi'ar ɗana ta kasance, ai yafi ku nesa ba kusa ba. Ta ma yu kai baka san iya adadin 'ya'yanka da suka kasance suna shawagi a gari ba. Wani nan magana kai yaro jinan, ka faɗi gaskiya. Ni na taɓa gaya maka cewar ina son ka. A'a. To me faru? Ni fa magana ta akan Anjali yarsa nake yi. Data, Anjali kuma? Ni wallahi ban san wato kana da wata ya gare ka ashe? Ke wallahi shiga uku na lalace yau me nake ji? Wayo wani abu labaruwa ne. Wace ke bara san ma ya ta bace. Me ke faruwa? Ka gaya min gaskiya. Matan ka da ƴaƴanka nawa ne? Ka gaya min yanzu nan. Wayo Allah wallahi ƙarya yake yi wannan. Babban makarashi ai kai ne. Kullum da yamma ni nake zuwa gidan nan ajiye ta da motata. Kai, ka zaba ko sarki ko abokin takara. Ina zuwa dakta. A halin yanzu ina yarinya take. Baba da yadda aka yi wannan tsohon ne ya boye ta wani waje. Kai wannan mutumin ya gawurta. Abin ya kai haka ashe. Ka ga miki ƙarya yake yi wallahi ƙarya yake yi. Kana da lambar da kake kiranta akai. Ina da lambar kawarta. To ka kira ka tambaya ina take. Ta zo nan. A kira wata, ta zo nan. Kutumelesi, wannan ainihin dodonmu ne, wanda ake ganin hotonsa ya gudu ne daga gida, duk wanda yake da masaniya za a ba shi 200,000. Fofa 200,000 fa, alƙur'an ka faso gari fofa don ko 200,000 ba wasa ba. Yau zan ga ta yadda za ka fice, lamari ne fa na 200,000. Ya kai da kanka a nan. Ya laɓe Fofat, ni zan tafi ne. Za ka tafi kuma? Tafiya haka kawai lokaci guda? Na ga an buga hotonka a cikin jarida kan cewa za a bayar da tukucin kuɗaɗe na 200,000 ga duk wanda ya kwama shekai kai ka gida. Ni dai dan Allah kada ka yi min wasa da samuwata. Saboda haka kawai ka zai. Kai zo nan, ina za ka ce zo nan. Aha ciwari. To yanzu ka tuna? Wannan ba yarka bace? Ashe wato, kuskure na yawancin lokacin. Kenan ya da uba ne ma? Suka fage a cikin ciyawa. Wayo Allah, ni mutuwa ki zaki tafi da ni. Abin ki ke mutuwa da dauke ki to ba ki ga mutuwar bane da ba mana baki. Shiru. Dan Allah ya ta. Ba gaskiya ni ne babanki? Yanzu fa, ka kira ta yarka. Kuma kana tambaya ta faɗa ko kai babanta ne? Sai bai shiru Allah. Yarinya, dan Allah ke babana ce ni babanki ne? Dan Allah yarinya ki sauri ki magana. Wannan abu ne wanda ya shafi rayuwar aure na. A'a. Wani wace irin magana ce wai? Ke shi fa kika ce min ke yarsa ce. Har kika ce min ba zai ji daɗi ba in ya san cewa kina aiki a shagona. Kuma a gidan nan fa muka fara haduwa da ke. Dan Allah. Kai man aikin gafara. Duk wanda rashin fahimta na faruwa ne. Saboda ni amma dan Allah ku saurare ni. Bayan kun saurare ni.
karɓi duk wani hukunci. Na zo garin nan ne domin neman aiki. Amma duk dagewa ta na gagara samu. Saboda haka a lokacin da na samu dama ta yin aiki a shagonsa, gudun kan na rasa wannan damar, na ta yi masa ƙarya ɗaya bayan ɗaya. Domin kare ƙarya ɗaya, haka na ta yin ƙarerayi akai-akai. Wannan ce gaskiya. Bayan lokaci mai tsayi, yau dai na faɗi gaskiya. Kin ga yata, bar kuka. Abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma mu ba za mu rike mu da wani abu ba. Kin ji? To shi ɗaya ɗan naka yana ina? Ina ce ka ji ta, kin fara ko? Ɗaya ɗan nawa kika ce? Ina ce kin gani ko? Na dai sake dawowa. Kai jama'a, matsala ɗaya ta gane kuma an sake kunno wata. Mara balale daman da bukatar ka nan. A yau din nan ko a gama ta nan, ko kuma a gama ta can. Da alamu dukkan ku nan ba ku san ni wani irin tantiri kuma mara mutunci bane. Ai tiran da na fara ganin ka, na san haka. Kai ka mun shiru. Ina ya ta take? Yarsa kuma. Amma kafin yau kullum idan ya zo cewa yake ina rana yake. Yau kuma ya zo na tambayar yansa? Shin wata lalura gare ka? Na gane wato da ka ji na maza cewa ɗanka sai ya aure yata. Wato shine ka kwamishe min ita ba. Ina ya ta take? Na aure ta kuma ta kasance tana jin daɗin zama da ni a rayuwata. Ta shiru Allah. Me za ka yi to Sauke ka. Babar wasa bace ka sauke ta. In aka samu aka sai za ka yi shege ni. Sauke. Rubin baki. Kana wani wargi zan cika ma jiki da dalma. Na tabbatar da cewa dukkaninku kun haɗe min baki ne. Saboda ka ba wannan zan bari sai na tafi da kowa. Kuma duk wanda ya ce zai min turjiya, to ya yi turjiyarsa ta ƙarshe. Maza mu je. Maza kowa ya fito, nan ba wani lambun shakatawa ba ne, nan cakwalkwali na ne, cakwalkwalin shika. Kai na ya ta take. Kunne na ya cika da wannan tambaya har yau yanta yake. Daga gida na zuwa nan kai mun wannan tambaya ka maimaita ya wuce so nan. Wani yare kake fahimta zan gaya maka da yaran. Ina ya ta take. I doesn't know where she did. Ka gaya mun ko shege ka. Kai, kaman gajeri. Shara, kai ne. Yawa, zo. Ina na gaje. Zo. Yawa, na ta tabe shi. Yawa. Kai, ni ka zo ba yawo. Kai, matatawa. Kai, babatawa. Kai! Kowa da yanda yake, ina da bindiga, kada wanda ya je koina, ɗaya! Zona! Yalla bai, babanka ya shega ba? Haka ne. To yanzu nan ta zai bi shi. Ɗaya ne hankali. Kai ba gaji. Kai mana tit! Kowa ya daga hannayensa. Ta yaya ne zan daga ta yaya? Kai, ka gaya mai ina ya ta take. Yarka ta hege kanta. Ta bazallate ta hanta a cikin rija. Kai ni za ka zo da magana ta gangan, to ka sani, alburusan bindiga nan na gaske ne. Kana so ka gani, kana so ka tabbatar, to kalli.
zama shekakke. Kada wanda ya motsa nan wajen. Kowa ya daga hannayensa sama ko yanzu nan aika mutum kiyama. Kai jarumi, sai na yi kilishin ka tukunna zaka fahimci abin da na faɗa. Daga hannayenka sama. Zuwa ina ne zaka jar da wannan gudun? Ku kama kowa da kowa, ina so ya san me ke faruwa nan wajen. Ku yi ta nan, ku kuma ku yi ta can, maza maza. Lokaci ɗaya komai ya yi shiru, kamar yadda hadiri ke washewa bayan ruwan sama. Kwatsam komai ya fito garau. Ba zan yi ƙarya ba gaskiya, ni na so ki ne. Saboda na ɗauka cewa ke 'yar gidan tiwari ce. Kinga, dole dai wata ran sai na ba mace ragamar zuciyata. A gani na me zai hana ta zama ke? Dama Jitu ne ya ce yana so ya aure ni. Haka zalika shi ma Nandu ya faɗa haka. Dama ni da Nandu mun kasance muna basaja a matsayin mata da miji na tsawon wani lokaci. Saboda haka dole wannan zai ba wa Nandu rinjaye. Kenan mu bi zaki aura? A'a, kawai dai yayin da duk wannan abin ke faruwa na tanadi wata mafita daga wannan cakwakiyar. Menene? To a cikin waɗannan takardun na rubuta sunayenku da kai da shi, wanda sunansa ya fara fita to shi zan aura. Me? Nanzu zaɓi guda ɗaya. Ni ba zan zaɓa ba. In ne na zaɓa faduwa nake, ba zan zaɓa ba. Ina ba zai yi ba. Ba da ni ba dan ni gaskiya rasa wani. Wannan ce ka fita Nandu. Ba zai yi ba. Sai da fa na yi addu'a. Ba fa zan zaɓa ba. Ubangiji zai zaɓa min wanda ya fi dacewa. Jitu, to kai ka zaɓi takarda ɗaya, don Allah. Ni dama na san ba zan ci ba. Nandu. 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 A'a, ya haka kuma. Nandu.